Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata kyakkyawar hanya wadda za ku samu makudan kuɗi cikin kankanan lokaci. Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu da ya gabata mun gabatar muku da cewa za mu gabatar da wasu bidiyo kawai inda za a samu kuɗi masu ɗimbin yawa, amma sai dai ba mu riga mun gama bincike akan waɗannan website ba, sai mun riga mun gama bincike mun tabbata an bamu sannan mu zo mu gabatar muku da su domin amfanin mu da ku baki daya. So wa'annan website da muka ce za mu bincike akan su, ɗaya daga cikin mun riga mun samu result shine muka ce bari mu gaggawa kawo muku bidiyon shi ba tare da wata matsala ba. Dan haka kai tsaye mu shiga bidiyon. So kafin mu shiga bidiyon yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manir One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma kasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa domin daga zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So yan uwa, a wannan link din website guda biyu ne wanda za mu register, kuma dukan su website din daya za mu karbi kuɗin mu canza su zuwa naira mu tura account din mu, daya kuma za mu yi za mu gayyaci mutane a ba mu kuɗi a cikin wannan platform. Da haka wannan yana da matukar amfani yan uwa, mu shiga bidiyon kai tsaye. So za mu aje muku link din su dukan su a description kai tsaye. Za mu aje muku link din farko da link na biyu. Da haka sai ku je ku register kamar yadda zamu nuna muku. Sai dai ku dan yi hakuri, kasancewa dole sai bidiyon na ya dan yi tsawo saboda aikin yana da matukar amfani. Ya kamata kowa ya gani step by step domin kowa ya gabatar da shi cikin kwanciyar hankali. Da haka mu je kai tsaye. Mu link din mu yana WhatsApp kamar yadda muka gaya muku. Okay, zamu shiga WhatsApp din mu kamar haka. Bayan mun shiga WhatsApp din mu zamu shiga nan gurin. Bayan mun shiga nan gurin kai tsaye zamu dauko link din farko, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kai tsaye sai mu taba shi. Bayan mun taba shi zai ba mu zabi, zai ce wace opera muke so mu yi amfani da shi. Kai tsaye sai mu zabi Opera Chrome. Okay, bayan mun zabi Opera Chrome zamu dan jira ya wuce da mu. Sai dai kasancewar wannan website yana dan da nauyi, dole sai in dai kana da service mai dan karfi za ka yi amfani da shi cikin sauri. Idan baka da service mai dan karfi gaskiya sai ka dan sha yan wahala kaɗan, amma na biyu din shi ba ruwan shi, duk yanda service ɗinka yake kai tsaye zai yi aiki ba tare da wata matsala ba. Da haka ku yi hakuri mu shiga, ga yanan dai yana tafiya. Okay, kamar yadda kuke gani bayan ya riga ya wuce, wannan fuskar ce zai nuna muna. Da farko abin da kuke gani za ku ga referral username, kamar yadda kuke gani wanda ya gayyace ku za ku ga sunan shi nan sama kamar yadda kuke gani. Okay, kamar yadda kuke gani wanda ya gayyace mu shine sunan shi Bello 120. Dan haka kai tsaye mu za mu zo nan, za mu bar shi a haka yadda kaga wannan sunan, za mu bar shi kar mu canza shi. Dan haka kai tsaye sai mu zo mu sa email din mu kamar haka. Nan gurin sai mu taba shi, bayan mun taba shi sai mu zo mu saka email din mu kamar haka. Yawa misali muna saka email din mu kamar haka, sai mu zo nan mu sa first name ga hanan ma ya gabata, sai kuma last name sai mu gashi nan kamar yadda kuke gani ya gabata. Da haka sai mu zo mu saka username kamar haka. Misali sai mu zo nan kasa mu sa username kamar haka. Misali sai mu sa Manir, muna sa Manir kamar haka, sai mu saka inkiya kamar haka 2020. Okay, kamar yadda kuke gani a wurin referral name din nan za ku ga wannan Manir 2020 wanda za mu aje muku link din. Okay, kai tsaye sai ka zo ka kirkiri password, sai ka saka password nan gurin kamar haka. Okay, muna zuwa kai tsaye sai mu saka password kamar haka. Okay, muna saka password kamar haka, kai tsaye sai mu zo mu karasa wannan password, sai mu sa confirm password. Okay, muna zuwa nan kai tsaye sai mu karasa password kamar haka. Okay, muna saka kai tsaye sai mu zo nan gurin da kuka rubuta verifying captcha. So wannan sunan suke so mu sa. Misali sai mu zo nan gurin sai mu sa wannan sunan da kuke gani gefe, shi suke buƙatar mu sa, kuma mu sa shi da karamin baki kamar haka. Kamar yadda muka ganshi haka za mu sa shi, kar mu sa shi da babban baki, mu sa shi da karamin baki yanda suka rubuta a nan gurin. Gashi nan blocks. Okay, muna saka kamar haka, za ku ga gashi nan mun rubuta da suka rubuta a nan gurin blocks. Kai tsaye sai mu zo mu taba I agree. Okay, muna zuwa nan sai mu taba I agree. Okay, muna taba I agree kai tsaye. Idan muna buƙatar kuma mu ƙara samun wasu bayanai akan wannan website, kai tsaye muna iya zuwa nan mu taba click to views. Dan haka a nan mun riga mun cike komai da muke buƙata. Kai tsaye sai mu zo mu taba register. Muna taba register kai tsaye za su turo muna wani code ne da password din mu da code din, amma sai dai ka kiyaye duk lokacin da aka turo ma shi ta email, idan ka shiga email ɗinka ka dan samu abin da ka sa saboda kar a ga password din.
dan fasok din za su sako kirkiri da lambobin da ka sa da komi idan da karca duk abin da ka saka shi za su sa da wannan kod din. Okay, da haka kai tsaye sai mu zo mu taba register. Muna taba register za mu jira ya wuce. Okay, bayan ya wuce kun ga sun ce muna register mu ya da haka bari mu yi saving din fasok din mu da komai namu. Okay, bayan mu yi saving din su za ku ga username din mu ga kuma email din mu ga first name ga last name duka bayane. Okay, kai tsaye za mu hito, bayan mun hito sai mu je mu shiga email din mu kamar yadda kuke gani za mu zo mu nemi Gmail. Muna zuwa kai tsaye sai mu taba Gmail din mu. Bayan mun taba Gmail din mu zai bude muna fuska kamar haka. Bayan ya bude muna wannan fuskar sai mu zo nan gurin ga alamun sako nan kuna gani ya sauka. Dan haka kai tsaye sai mu taba. Bayan mun taba shi zai bude muna wannan fuskar za ku ga username din mu ga kuma password din mu nan ga first name ga last name duka ga kuma code din da suka turo. Dan haka anan sai mu zo mu taba nan gurin da suka rubuta activating. Kai tsaye sai mu zo mu taba shi. Muna taba shi kai tsaye za mu zabe operar da muke so ya wuce da mu. Dan haka sai mu zabi wannan wanda muka zaba farko. Bayan mun zaba kai tsaye zai wuce da mu haka. Bayan ya wuce da mu zai ce muna kai tsaye mun riga mun activating sai mu zo mu taba done. Okay, bayan mun taba done za mu jira ya wuce kamar yadda kuke gani ya riga ya wuce sai mu zo mu saka username din mu da password din mu. Okay, kamar yadda kuke gani muna zaba za mu saka kamar haka sai mu zo mu taba screen login. Okay, muna taba za mu dan jira ya wuce da mu. Sai dai ku dan yi hakuri kasancewar na ce bidiyon zai dan yi tsawo saboda yanayin karfin network ne da kuma yanayin aikin har guda biyu ne. Da haka ku dan yi hakuri ya wuce da mu. Okay, bayan ya wuce da mu kai tsaye zai kawo mu wannan fuskar. Bayan ya kawo mu wannan fuskar za ku zo ku duba nan ƙasa. Za ku kai tsaye an ba ku naira 4,000 wanda kuka register, sannan wanda ya turo muku link din shi ma za a ba shi naira 4,000. Kamar da kuke gani gashi na available balance a 4,000, sannan kuma idan kuka duba total shi ma 4,000. So da farko wannan hanyar mun ga kuɗaɗen da suke bayarwa yayi yawa, mun zata ba da gaske bane. Muka ce to bar dai mu jaraba saboda da jarabawa jirgin sama ya tashi. Okay, muna jarabawa kuma muka cimma nasara ga wannan hanyar. Da haka shi yasa muka bidiyon ta muka nuna muku domin kowa ya jaraba ko zai cimma nasara, ko muna fatan kowa ya samu nasara ta wannan hanyar. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani. Da za mu zo mu taɓa layi yankan nan guda uku na sama, da za mu taɓa su kamar haka kai tsaye zai buɗe muna wannan fuskar. Bayan ya buɗe muna wannan fuskar za ku ga na farko dashboard, za ku ga na biyu profile, za ku ga na uku wallet, za ku ga na hudu withdrawal. So sai wannan link na biyu wanda za mu register shine na wallet address. So wannan shi za mu register mu je mu ɗauko wallet address mu saka a nan wurin wallet address ɗin nan kamar yadda kuke gani. Okay, kai tsaye sai mu je mu taɓa gurin wallet address ɗin mu gani ya wuce da mu. Okay, bayan ya wuce da mu kai tsaye zai nuna muna wannan fuskar. Za su ce mu saka wallet address namu. Okay, za su ce mu yi adding wallet address, sai mu zo mu taba nan kai tsaye sai mu saka shi. Okay, da yake ba mu da shi ba mu riga mu register ba sai mu yo baya. Okay, bayan mu yo baya mu hito gaba daya sai mu je mu shiga link din na biyu. Misali mu zo mu shiga WhatsApp din mu, sai mu zo mu shiga link na biyu kamar yadda kuke gani. Amma dukan su za mu aje muku link din su a description domin ku yi amfani da su. Mu kai tsaye muna zuwa sai mu taba wannan link na biyu. Okay, muna taba kai tsaye zai ba mu zabi. Bayan ya ba mu zabi sai mu zabi Opera Chrome. Wannan yana da sauki bai da wahalar service bale abun nan. Okay, kai tsaye yana bude muna wannan fuskar sai mu yo kasa mu zo kasa za ku ga inda aka sa mu sa display name. Okay, sai mu zo mu saka suna kamar haka. Misali mu saka sunan da muke so. Bari mu saka 2020 din, manar 2020 kamar yadda muka sa farko a username din mu. Yawa, misali muna saka kamar haka. Sai mu zo nan kasa mu sa date of birth din mu kamar yadda kuke gani, shekarun haifuwa. Okay, sai mu zo mu taba kamar haka mu zaba. Misali bari mu zaba ta lambobi kamar haka. Okay, sai mu zaba kamar haka. Okay, muna zaba kamar haka sai mu zo nan ƙasa za ku ga wurin country, za ku ga Nigeria ne. Idan kuma ba ɗan Najeriya kake ba kai tsaye za ka zaɓi ƙasar ka. Misali ga ƙasashe nan daban-daban. Okay, so sai mu bar shi a Nigeria kamar yadda muka cin masa. Sai mu zo mu saka email ɗin mu kamar haka. Okay, sai mu zo mu sa email kamar haka. Misali muna saka kamar haka sai mu zo nan ƙasa za ku ga email ɗin ya bayyana haka. Sai mu zo nan mu saka password kamar haka. Okay, muna saka za mu zo nan ƙasa kamar haka sai mu ƙara saka password ɗin da muka saka a farko kamar haka. Okay, muna zuwa kai tsaye sai mu saka password ɗin. Muna saka password ɗin kai tsaye zai wuce da mu. Za mu zo mu danna yanda za a wuce da mu misali kamar haka. Okay, muna sa kamar haka sai mu zo nan gurin da aka rubuta I am not a robot sai mu taba shi. Okay, wani lokacin idan ka taba zai baka zabi, zai ce ka zabi traffic ko bicycle ko kuma motorcycle ko kuma tractor ko duk wani abu da zai baka zabi kuma zai sa fotuna. Wani lokacin kai tsaye kuma za ku ga ya nuna alamun
Ok, kamar yadda kuke gani bayan mun riga mun cike, ok kai mun ma mantuwa kamar yadda kuke gani wannan email din ba dole sai mun saka shi ba, muna iya mu cire shi, idan kuma za mu saka ba wannan za mu saka ba sai mu sa wani kala. Ok, muna iya mu bar shi kamar haka, mu cire email din, kai tsaye muna cire email din sai mu zo mu taɓa submit from. Ok, muna taɓa submit form, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu za ku ga zai kama wannan fuskar, bayan ya kama wannan fuskar sun ce ya riga ya sassan sifin, sai mu yi 7 din password din mu don gudun mantuwa. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan ta bayyana mun gama rijista da wannan form din. Ok, bayan ya nuna muna wannan rijista yayi, kai tsaye za su tura muna link cikin email din da muka rijista da shi, kai tsaye sai mu zo nan sama. Bayan mun zo nan sama za ku ga email din ya bayyana kamar haka, sai mu taba. Bayan mun taba kai tsaye zai bude muna sakon da aka turo kamar haka. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce muna mun riga mun komai da komai, nan ga sunan da muka sa manaro 2020. Ok, kai tsaye za mu taba shi. Bayan mun taba shi zai ba mu zabi, mu zabi operar da muke so mu bude da ita, dan haka sai mu zabi wannan operar ta farko. Ok, muna zaba operar farko zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu kai tsaye zai ci mu saka mu zo nan gurin login da kuke gani gashi nan gurin, sai mu taba shi. Ok, bayan mun taba shi kai tsaye zai ce mu sa username da kuma password din da muka saka. Ok, sai mu zo misali username din da suka ba mu can, misali gashi nan. Ok, sai mu cire wannan email din, sai mu sa username din mu kamar haka. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa username sannan kuma mun sa password din mu, sai mu zo mu taba submit. Ok, muna taba submit zai dan sacin zai wuce da mu kai tsaye. Bayan ya wuce da mu zai ba mu wannan fuskar. Bayan ya ba mu wannan fuskar, ok dama mun yi 7 din password din mu. Bayan ya ba mu wannan fuskar za ku kai tsaye account nan ya riga ya bude daidai yadda ake so. Da za ku duba gaba ɗaya sun yi muna rijista ba tare da wata matsala ba. Sannan wannan link ɗin da suka turo maka a wayanka, misali a email ɗinka, idan ya kai awa ɗaya baka yi aiki ba, baka yi create na account ɗin ba, za su goge he daga, za su hana wannan account buɗewa. Da haka kai tsaye bayan ya buɗe maka wannan fuskar za ka ga gurare da dama kamar haka. Ok, mu da mu kai tsaye mu je mu yi kwafi wannan wallet address din domin mu saka can domin karɓa kuɗin mu. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa yankan nan guda uku, layi ga sunan guda uku. Ok, muna taɓa su zai buɗe muna wannan fuskar. Bayan ya buɗe muna wannan fuskar, wannan rubutun na farko inda aka rubuta my portfolio menene, sai ka zo ka taɓa shi. Ok, bayan ka taɓa shi za ka jira wuce da kai. Bayan ya buɗe muna wannan fuska sai mu yo ƙasa za ku ga wallet daban-daban har da su bitcoin da dai sauransu BTX duka ga sunan, sai ka yo ƙasa sai ka zo ga irin wallet din da muka bude can. Idan kun kula server muka bude, da haka idan ka duba nan gurin zaka ga wannan wallet din yawa kamar da kuke gani ga nan server shine wanda muka bude. Da haka sai ka zo nan gurin ka taba dashboard. Ok, kana taba dashboard zai bude maka fuskar kamar haka. Ok, bayan ya bude maka wannan fuskar sai ka yi kasa ka nemi wallet address nan gurin, sai game da kuke gani sun ce muna you don't not have a receiving address, please generating one. Ok, da haka sai mu zo mu taba get new address. Bayanin da suka mana sun ce muna ba mu da address din da muke karban wallet address, da haka sai mu zo na a kirkirar muna shi. Da haka sai mu zo mu taba get new address. Ok, muna taba shi kai tsaye za ku ga yana ta runi. Ok, bayan ya runi ya gama kai tsaye ya neman muna wallet address wanda za mu iya mu saka mu karbi kuɗin mu ba tare da wata matsala ba. Da haka sai mu zo mu taba wannan copy kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, muna taba copy kai tsaye gashi nan ya yi muna copy. Kamar da kuke gani gashi ne ya yi mana copy kai tsaye sai mu zo mu koma can cikin inda muka fara register. Ok, muna zuwa kamar haka kai tsaye sai mu taba mu dawo wajen da muke inda muke dazu, inda muka ci za mu saka wallet address. Ga nan ya dawo da mu kamar yadda kuke gani. Bari dai mu koma dashboard kowa ya gani da ga yanda za yi ya sa shi. Ok, kai tsaye bari mu jira ya koma da mu fuskar website din. Ok, za mu dan jira saboda karancin network. Ok, bayan ya dawo da mu fuska kamar haka sai mu zo mu taba wannan yan layi guda uku da suke sama, sai mu zo mu taba su. Bayan mun taba su kai tsaye sai mu zo mu taba wallet address kamar yadda kuke gani nan. Ok, muna taba shi kai tsaye za mu dan jira shi ma ya bude muna saboda yanayin network din, kuma wannan website din yana da nauyi sosai, sai kun dan yi hakuri. Ok, bayan ya bude mana fuska kamar haka za ku zo nan gurin da aka rubuta adding server kamar yadda kuke gani, add SVM wallet address. Da haka sai mu zo mu taba shi. Ok, bayan mun taba shi shi ma za mu dan jira ya bude muna
fuskar da za mu sa wallet address din mu. Okay, kamar da kuke gani gashi nan sun bude muna inda za mu sa wallet address, dan haka sai mu zo nan gurin da aka rubuta wallet address, mu zo nan kasa sai mu taba. Okay, bayan mun taba ga address din da muka yi copy, dan haka sai mu sa shi kamar haka. Okay, bayan mun saka shi sai mu je mu dauko security pin din da za mu yi amfani da shi shine wanda aka turo muna lokacin register. Dan haka kai tsaye sai mu zo mu minimize, muna minimizing kai tsaye sai mu zo mu shiga Gmail din mu. Bayan mun shiga Gmail ɗinmu mu zo mu nemo Gmail ɗinmu kamar haka. Bayan mun nemo Gmail ɗinmu sai mu zo gurin abin ganin da suka turo mana da farko, yawa kamar da kuke gani gashi nan. Okay, bayan mun zo za ku ga code ɗin da suka turo mana nan guda 43728, da haka sai mu danne shi. Bayan mun taba shi sai mu yi copy ɗin shi, bari mu dan ƙara mai girma. Okay, bayan mun ƙara mai girma sai mu zo mu danna shi, bayan mun danna shi sai mu yi copy. Okay, muna yin copy sai mu yi minimizing mu koma inda muke. Okay, muna koma inda muke kamar haka sai mu zo mu saka pin din kamar yadda muka yi copy sai mu yi paste din shi a nan gurin. Okay, muna yin paste din shi kai tsaye sai mu zo mu taba saving. Okay, muna taba saving za mu jira ya wuce da mu. Okay, bayan ya wuce da mu kai tsaye sun ce mun riga mu yi adin wallet din mu wanda za mu yi withdraw din kuɗin ba tare da wata matsala ba. Da haka kai tsaye sai mu dawo nan gurin yanka nan wani layi din sai mu taba su. Okay, bayan mun taba sai mu zo mu irin wanda aka rubuta withdrawal sai mu taba shi. Okay, muna taba shi ma za mu dan jira ya bude muna fuskar yin withdrawal mu gani. Okay, bayan ya bude mana wani fuskar kai tsaye za ku gashi nan sun ce muna idan muka yi withdrawals yana ɗaukar daga 24 hours zuwa 72 hours. To kamar yadda kuke gani yana ɗaukar kwana ɗaya zuwa kwana biyu kafin su sauka cikin wallet ɗinmu. Don haka kai tsaye idan kuɗin sun kai adadin da muke so kai tsaye sai mu zo mu taɓa nan gurin jannan wurin wanda aka rubuta withdrawal, kai tsaye mu taɓa shi. Okay, muna taɓa shi kai tsaye kuɗin mu za su wuce cikin account ɗinmu na wancan wallet da muka register ba tare da wata matsala ba. Don haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Wannan TV, da fatan an fahimta, kuma ga wanda bai fahimta ba ga lambar mu ta WhatsApp nan ya tuntube mu mai karin bayani kamar yadda kuke gani ga ta nan sama screen. Dan haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Wannan TV, da Allah kar a manta da danna mana subscribe da like da share zuwa ga yan uwa da abokan arziki domin kowa ya gane ya karu. Dan haka mun gode.